barin gaya miki ni ko rediyo ba na ji saboda kar ma in ji wani abin da zai sa zuciyata ta sanyi. Duniya kawai na sa a gaba da kika ganni nan. Kuɗi kawai daga ina nake kuɗi ido na a rufe yake ba ruwa na da zakin da za a yi mana. Ya aka yi ne? Ka ce idan aure bai kawo da saki zai kawo to me kake nufi? Kai ne kike zato? A'a to ya sa ka ce ba idan aure bai kawo da saki zai kawo kawai na zo shi Ina da dalili na da dalili ka me dalili ne na maka? A ke ma kin riga kin sani. Wata kina da aure ke ne za su kiri kuma wai Ba ni ba haka nake. to me kake nufi? Ai karin magana ne idan aure bai kawo mutum ba shi kuma saki zai kawo mutum. Yi min warawara dukan ban gane ba gaskiya ba zai yi a tafi kuma haka. Kamar yaya? Kamar yadda naga ka faɗa ka ce aure bai kawo ba su kawo ne fassara me kake nufi? Tsiye zaki min kenan. Tsiyen gaske ma ko? To ai ni ba a yi min tsiye. To fassara me kake Ni nufi? dan kaina ne ni kuma ba a sa ni ba a hana ni. Dan kasa me ake nufi da idan aure bai kawo mutum ba shi ka zai kawo shi me ake nufi? Ka ga mutane Idan arziki bai kawo ka ba tsiya za ta kawo ka. Yawa shi ne. Idan kuma tsiya ba ta kawo Ke ya kika gani? A kai za ka tambaya ne. Kai ka san me kawo da ka tsaya. Aisha ba fa tsoron ki nake ji ba. don ba za ka yi mutum. Tsoron matsalar ka. Haka ka je Saudiya ka fara kokarin ka jawo mana masifa. Ka je ka fara kallon mace matan mutane ba a kallon To matan. ni dama ba shi ne ya kai ni ba To me wallahi. kai ka? Kai ne dama hankalin ka yana kan wannan ka gano Me kai ka? haka. Ni ban ma gano haka ba. Kowa Ina Yanzu kenan ya ka kawo wajen ko kuma arzikin za ku kawo wajen ka. yanzu arziki ne ya kawo shi. To alhamdulillah. Ya shau ne da kake kokarin wai ka ce za ka ko kuma za ka labu don ba za ka yi a aikan wata ce amma ta zuba maka ce to ai da zika ce yanzu ba ka sani ko yanzu mun fuskanci junan mu a yanzu ita shau mai Kwarai ko. an ce duk wanda ya fara zagin ta sai kuma a ga ya dawo yana yaba to wai me sirri to me dai ka gabata da hakkin wani kuma shi dama zagi ɗayan biyu ne ko mutum kana kinsa ka zage shi ko kuma mutum ko kana yi mara hassada ko kuma dai dama ka zage shi ne dan ya buɗe baki ima magana dama haka ni fa da hasada nake mata amma ban san sanda na fara to shi kuma hassada ga mai rabo taki ce duk wanda yake hassada